Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci da zamu gabatar muku wannan shiri na musamman wanda sashen wato kyautata mu'amala tsakanin soji da farar hula na rundunar sojin Najeriya ya dauki nauyin kawo muku tare da hadin gwiwar hadakar malamai na addinai mabambanta da ke wannan jiha. Sunana Abdulsalam Muhammad, tare da ni akwai abokin aiki da zamu gabatar da wannan shiri Malam Usman Isa Abadam. Malam Usman, barka da zuwa. Na'am, karama kallah. Tare da mu a zauren akwai malamai da muka gayyato nan gefe na hannun dama, sananne ne ba boye ba a cikin wannan jiha. Muna tare da Sheikh Muhammad Mustafa. Akrama kallah, barka da isuwa. A gefe na nan hannun hagu muna tare da wani malamin wanda shi ma wato shahararre ne, Sheikh Ja'far Gamdu. Akrama kallah, barka da isuwa. Dabdani akwai wato limamin rundunar soji wato ta bakwai da kenan birnin Maiduguri, Kanar Usman Musa. Kanar, barka da isuwa. Babu bata lokaci, Malam Usman zai gabatar da bakin mu, sannan kuma mu shiga wannan shiri gadan-gadan. Na'am, harami lawartin da so faras karamta nase ne niro da warne fato be Borno Radio Television na Finland da TBLN. Kuya ala inda yara suna suro faras karamta nase faras karam doye karabka doye askirai kalakil jami au kare bulaye kuru kalakil maluma adin gade-gadea kalakil za faras karamada ne niro da warada. Suro kusotoa doye duyena maharu kue Sheikh Madu Mustafa Mbeji akarabakala kushero kuru botoi wafilaye alen kuru Sheikh Ja'far Gamdu Mbeji kuru Kanal Usman Musa Mbeji daji da ataro suro faras karamdero gaen. Naam. Paluku abinda adhamu maida hankali kansa awana maku shine batin tarbiya, fama maki kiawar tarbiya daga iai. Bali mu fara da Malam Bismillah. Na'am. Ku suro faras karamderin kala doye a tarbiya uzana lan manatin daji Sheikh Madu Mustafa nilan badingiya tarbiya gultiya ay tarbiya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Shi tarbiya gultiya kalori na nadau yayi gullimi na wurzum yayi gullimi a talamdo arabiyalan shima letiram kam manzasa tarbiya da ma'anan zauro farar na malamai ta nasu tarbiya da kar musulmi ne shima an idadul fardhi idadan kamilan min jami'i jawanibi hayati kamma dawarti do ne kizub kurosha dawarcin kinin gaza nashan da so son hangale nashan tizi nashan ruwan zuro cistulan adai makuru son adin zuro cistulan a wayi san maso sabsa do ma'ana shiro tarbiya ne indubcha har tilam sharayin har shi ma tarbiya do. Na'am. Sheikh Ja'far, bari mu juyo gare ka da aka magana tarbiya nufi musamman ma a addinance. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بركة مدرسة دواركم أسسورة رم الله يأمن الدم وتشكون النشري لون دون السوجة تشري أشي الله يساك هذا الخير أحقيقة وانا موضوع إذا كشي تربية مي أكيد نفيد شيء أمسون شيء ai tarbiya rungurungun shine ma musulunci gaba daya abin da yazo da shi shine tarbiya ya tsara mutane ya tafiyar da su akan tsari abin da Allah ya halice shi domin su saboda wannan shine ainihin tarbiya saboda a cikin su za a kintsa mutum wanda idan har ya samu tarbiya to wannan jama'a ta kintsu ba za a samu damuwa a cikinta ba duk sanda ka hangi wani abu wanda ka samu wata damuwa to ba sa samu tarbiya ba tarbiya kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya kirayi a
al'umma duka yace ku anfusakum wa ahlikum an-nar ku tsare mutanen ku kirar da mutanen ku daga wuta dubai wanda dubai da tarbiya karshen sa zai dai fada halaka ne ta sadaka tarbiya shine a kinsa al'umma jama'a gaba daya a sa ta kan hanyar da ya dace a hana ta shiga hanyar da bai dace ba a tabbace na'am imam kanar musa usman me zaka kara to alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man ba nabi ibada assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu barkan mu da sake saduwa da ku a wannan fili mai tarin albarka abinda zan kara cewa kamar yadda malamai suka yi bayani shine tarbiya in aka ce tarbiya wani abu ne mai fadi wanda ya kunshi dukkan rayuwar dan adam tun daga haihuwa ana so a samu tarbiya tare da shi yadda iyaye suka tarbiyyantar da shi har ya kai ga balaga tantance mashi menene mai kyau menene mara kyau yayin da yake neman ya gane su jagora ne iyaye su suke nuna wa shi yaro ga abinda zaka yi ga abinda ba zaka yi ba ga abinda ya dace ga abinda bai dace ba me za a fada ina za a fada me ba za a fada ba inda ba za a fade shi ba wannan duk aiki ne da ya rataye akan iyaye kamar yadda mai gabatarwa yake cewa kyakkyawar tarbiyya da iyaye za su ba ma yara ko yaya wannan shine abin da tarbiyya ta kunsa a takaicen takaitawa ta yi ta shiryar da mutum daga kyawawa zuwa ga kyawawan ayyuka ta yi ta hani ga mutum zuwa ga munanan al'amura na Sheikh Modu Mustafa bari in zo kanka yana magana akan shiryarwa ta ya zamu shiryar da su to alhamdulillah shiryarwa wato wani aiki ne wanda masu yi din za su dauka ta hanyoyi daban-daban yakan bambanta daga mutane a matakan su na rayuwa shiryarwa da zamu bukata mu yi wa yara waɗanda suke kanana ba shine waɗanda zamu yi waɗanda suka girma ba shire wanda zamu yi wa waɗanda suke kan ta hanya ba shine wanda zamu yi wa waɗanda suka kan gare ba saboda haka ya bambanta ga irin mutanen da irin yadda zamu shigar musu da tarbiyya binnan shiriya to amma babban abin da zamu yi na shiryar da mutane shine ayi sauri a cusa musu kyawawan dabi'u da addini ya koyar mana kafin munanan abubuwa su riga wato su karbe su dauke su kamar yadda malam Marisala ke cewa wato farko abin da magabata suka damu da shi shine riskar da imani ga zakatan yara kanana saboda alkhairin ya riga shiga zakatan su ya samu gindin zama kafin sharri ya zo amma idan muka yi sake wato ba a samu wannan shiriyar ta shiga zakatan ba sai muka bari yaran a haka zube kowa yayi wannan wancan to lokacin da muka tashi tarbiyyan fa abin yi din suna da yawa kuma mu rasa wanne zamu fara saboda suna da yawa kamar gyaran halin Najeriya ne ta ina zamu fara wanne zamu yi kaga abin suna da yawa to saboda haka farawa da wuri kuma a duba wanda ya cancanta a sa a matsayin tarbiyya din wannan magana ce wacce take da fadi mai yawa zamu zo in ciki insha Allah gradu akrawa kala kalamu waltika mara burzume manatin putuin burzuma da atondin surofa to ayalan sannan buwan buzari burzun mari shi ma lamar da wasu kaza da lanzo lamar jama'a da son jin burzun ba a lamar da kiji zai ade son burzun mari wato kulan duwan duwa so yi mu wasalad hutu shi a tsawon dinde na ya awa ndin zukuru hukuma kulanzu ya kanzu zama miyau amma kilta kilala mara loci za ta raida zayya jama so da audurin za so da burzun mara walzai annan ka da awari shi ma wajibi zuwa labuta mara awari goti rolona hutun macin ne tuwan jin bawa almaro islam biyu buru salagman ta damdo yama ne na angala mani kawo ta da fandimin don na angala mani alamukulo
natin na kusin gila marimari. Yari mani yaro. So awa shiro kritsu na angu, putu kumacha yasen na maru msa yukuna. Kalafu na ndo na maru dupak, amabi ya mukatalan. Awa nshima buho selake ula. Adi tidiya, ya tuwendiya da awa suron isa masirin beji. Da tafsil na fulim. Wani tun da dangu da an da baran da gana dukki da adma au lutti gutino alaka wanda ne bana sa karar Usman taji bayani da malamai suka yi ba sai ba ko kana da sabanin ra'ayi akan wannan to ba za a samu sabanin ra'ayi ba kamar yadda malamai masu bayani suka yi bayani dukkan al'amarin da guda daya ne shine aja mutumin da ake ja wanda yake neman hanya kamar jagora ne da wanda yake yake ja mu yake jansa mutum ne da jagorarsa jagoran nan shine zai nuna wannan mutumin a kowane yanayi wannan rami ne amma sai an yi tsalle biyu wancan rami ne sai an yi tsalle uku menene yara ne irin tarbiyar su daba saboda abinda suke bukata a wannan shekaru na ruciya ba daya bane da wanda baligi yake bukata ko yake nema a lokacin balagarsa haka in ya manyanta kaga kenan babu bambanci ko kuma babu bambancin ra'ayi a cikin me za a yi a wa za a yi duk da abin nema shine a kubutar da shi daga halaka zuwa ga tsira akan tarbiyar addinin musulunci wannan shine jagora ga kowane tarbiyar bambanci shine mataki mataki ne in yara ne me za a musu me suke bukata a irin yanayin su in kuma baligai ne ga irin abun da suke bukata ga yanayin su in kuma wanda suka manyanta ne su ma nasu yanayin tarbiyar ya sha bamban da wayannan to wannan kuma shine share hanya zuwa ga tsira ga kowannan su na'am akarama kallawo waɗannan matakai ko za a dan fadada bayani akan su kamar yadda ya fada cewa akwai matakai tun suna kanana akwai na sun balaga da dai sauransu na wato matakan kamar yadda Sheikh Jamal ya fada mataki na farko na tarbiyya ina zan fara zan fara ne da matar da zan aura ba haka kawai bane mutum ya gama ce shikenan wani abu ya burge shi yaje kwaso ta tazo ta haifa masa yaya shi ya tafi ita take tarbiyantar da yaran nan tarbiyar ta lalace saboda haka akwai buƙatar ya zabi zatid din kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a zabi mace ma'abociyar addini in an zabi ma'abociyar addini kaga za ta baiwa ƴaƴanta tarbiyya ta gari tarbiyya ta farko kuma da ita gyatuma da shi uba abinda za su haɗu su zabawa dan su suna mai kyau domin yawanci yara suna bin irin sunan da ake sa musu shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam wani zai zo masa da wata suna in ya fada sunar sai annabi ya ce a'a ba haka bane ya canza masa suna zuwa mai kyau sannan kuma wato bayan an batun sunan kula da yaro tarbiyya ta abin da ya kamata a bashi wajen abinci wajen kula da lafiya a ina ya kamata yayi wasa wannan muna magana marhala na yaran ta kenan sannan uwa a lokacin da yaro yana karabi da yawa mata suna kurakurai bangaren zagin yaro yaro yana shekara 2 ko 3 in yayi abu ba daidai ba mai ko a nuna masa a hankali ba daidai ba sai a fara zagin sa a fara kalmomi mara kyau to wannan kalmar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku yi addu'ar sharri akan kawunan ku ko akan ƴaƴan ku ko dukiyar ku don kada a dace da lokacin ansa addu'a sai kaga ya wace ta ce wa danta kaza ya ta tsine masa ko shi uba ya tsine wa dan sai kaga wannan abun ya bi sai kaga yaro ya lalace kai ba mashayi bane yaron kai zama mashayi kai ba barawo bane dan kai zama barawo kai ba kaza bane dan kai zama kaza me ya kama ka rashin kula da tarbiyya wannan marhala ta farko sannan marhala ta biyu marhalan da zamu sa ƴaƴan mu makaranta kada mu duba makarantar da akwai turanci da yawa mu din nan muna da addini komai addinin mu ya koya mana duk abin da muke bukata yana nan cikin addinin mu sai dai mun jahilce shi to saboda haka mu duba makarantar da ƴaƴan mu za su samu tarbiyya su samu ilimi na zamani su samu ilimi na addini kuma kada iyaye su ce sun sa ƴaƴan makaranta a kyale uba ya je yana harkar sa don yaro yana makaranta alhali a wannan marhalan akwai waɗanda suke neman su bata ƴaƴa su koya musu zagi su koya musu wasu sace sace in babanka bayyana ka dauki kudi kaza ka kawo mana
in kaje kace kudin makaranta in an baka ka zo mu kace duk irin wa'annan wannan marhala na ibtida'iyya makarantar primary a wannan lokacin uba da yatima duk dole ne su mai da hankali wajen wato tarbiyyar aya kuma da kiyaye ƙarya a gaban aya annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wata mace ta kira danta tace ta'ala utik zo in baka annabi yace me zaki bashi tace dabino yace to in yazo baki bashi ba ki sani Allah zai rubuta ki makaryace yace yau ayyanmu mace za ta fita anguwa mama ina zuwa zan je wuri kaza zauna zan ka maka biscuit yaro ya yadda ya zo na kin zo ba biscuit ki yi masa ƙarya ko kuma a ce wa yaro ga dodo kaga anan ana tarbiyantar da shi akan tsoro kuma ana tarbiyantar da shi akan ƙarya to dole iyaye ƴaƴan nan da Allah ya ba mu su amana ne dole mu kare su Allah ya ce ayu walladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ku kiyaye kawunan ku da ƴaƴan ku daga wuta kaga ko kudi ne ka samu ai zaka kula da shi wannan kudin kar a sace wannan kudin kare kaza kare kaza balle ƴaƴan da Allah ya baka suna da rai suna da hankali suna magana suna tafiya dole a zaman mu na iyaye mu mai da hankali a wannan marhala sannan marhala mafi hatsari shine ƴaƴa idan suka zo kusa da balaga sinul murahaka din nan to a wannan shekara 15 16 17 din nan to yaro zai ji cewa shi fa yanzu ya kai wani matsayi a lokacin uba ya kamata ya san irin yadda zai mu'amalanci dan sa ba yadda ka mu'amalance shi a karamin shekaran sa 7 8 shine zaka mu'amalance shi ba a zaka dauke shi tamkar aboki kana jan shi kana bashi shawara kuma kana neman shawaran sa ba wai don baka da shawaran bane a don ka koya masa kana son shi kana mutunta hankalin sa idan uba yana neman shawara daga dan sa kuma zai dauka wasu shawarwarin yaro zai ji dadi wata ranma baka zauna ba ni yana samu na wallahi ban tuna ba sai da ya zo ya bani shawara kuma abin nan ni da fita na neman bai zo ba ko game da wani mara lafiya anguwa ban je na gaishe shi ba ni ban san ba da lafiya ba da ya zo ya gaya min to me ya kawo hakan daman da na bashi na ina dan neman shawaran sa ya sa ma duk wani abin da ya kamata in shiga ciki in ya sani zai zo ya gaya min to irin wannan ake so a wannan marhala a kula da yara sannan addini fa ba wai gyararru kawai muke ba batattu ma zamu gyara su kada uba don ya ga dan sa ya lalace ko yana shan wani abu ko yana wani abu yace ya zai tsine masa ko zai kore shi a gida a ya ja shi me ya faru ne me yasa kake sha me ka rasa mai dadi kake sha wa yasa kake sha bari in yi maka kaza ka daina a irin wa'annan sai mu dinga ja muna gyara kar in tsawaita mana Na'am akarakala kalam dubara walti kini putu gel na yarugul zina ide mana ada tulam kuru kanure na walti ni andero parak kene shiro a wugul ngana di shima tarbiya di jili yi soro kara we le tarjili kumbita duli di yoro karja kan chino mide a waye tadangila tarbiya su ndia sarana duli nzuduro yangila karzi kamun gila fato na dawan fato brizin malezin ya asidi awkin di mi dinga wak adiyan ala angorazin kama ya sayro kun zambi chia tada ane nimchiwal ziladin nilefan zuro chisayin kumbun zuro chisayin awo sha sandina modua yin chisayin ngayro kuru kararo yade inaro ishiwa maranta ndayro yade jiriya yaro gii islami ya din kal maranta zamani ya din kal ndasu ya jiriya ya kal gii aa maranta yin adawaw maranta yin brizin maw ayiso dulinde duro gulzayin allo saada sikin nga wa marantaro sikina ya rinchi nanzida zi kwa aso ntada duro hangal ginajin iya awaso wendedu lino katu kamza hai rumi iya ya tadaro namni edo isikia njiro awa ikishin au bia ya azi nguwa bultumbi inala nchi tada rizro nala ntada maka euro dimin kuru tada maka tu maro dimin ada maro rumi kamla pato lando ba kusoto isi nda ba anamisha baade lenegu leubashin da tara leja ba yin shi ba su da yagu lona shi jiri da ba katu maro ba da filezina annan kaduro hangal ginanye wande dulindero katu kam giyende kurungawa adiyen dulidi isa nado ne na wulaye karin zaya same wuri arakan tuluri na hari shi ma marhala do ne zauro tajirwa do duli so risa adiyen ro zaya klan za sai kam klan za ro fanze da ina Allah sai ya kanarin kan gambe hutu ganan sai ya ronuma di yero ga kamar ronimi sai ya fatkimin sawa yero gonimin sawari zai manimin divi sai ya kallemin adiyen do gana nan da ji kaman da kanar Musa Barin dawo gare ka mala yayi magana yace in yaran nan sun kai wani matsayi sai kuma a canza na'am a ce a dauke su kamar zaman ko abokai ko abokan shawara haka to ba sani ba wani zai ce kamar kanar din nan soji kuma ya koma ya daina shan murda sauransu me za ka kara akan to alhamdulillah ai mala yayi bayani kuma wannan bayani haka yake wato yanayin matasa da yanayin yara ba daya bane
yadda suke lokacin suna kanana in ka dauka cewa lokacin da suka kai kusa da balagan nan har har yanzu suke to kana kuskure amma in ana so a dace a wannan lokaci kamar yadda malam yace to sai a ja su jika saboda me saboda a wancan karnin da suke na da lalle zuciyar haka aka yafe su ba ta da zunubi kyakkyawa ba komai duk abinda suka gani kamar kamera ne suna dauka suna dauka to in aka dace in ba a dace ba a wancan lokacin sun dauki munanan abubuwa ko kuma aka dace suka dauki kyakkyawan tarbiya daga abinda suke gani kusa da su to fa in suka kai kusa da balaga din nan wani yanayi ne sabo wanda ya wuce na cikin gida da suke gani za su gani a makaranta za su gani a kan titi a yanzu zamanin da muke ciki za su shiga internet za su ga abubuwa da yawa in ba ka jin su kusa da kai in ba a shawara da su in ba a tattaunawa da su ba za su ji kamar suna da wanda za su kai kukan su ba suna jin kamar suna zaman kansu ne amma yayin da ka ba su damar jawo su kusa za su ji cewa ka damu da su shi kuma mutun yana son wanda yake damuwa da al'amarinsa shawara da mutum kamar amincewa ne da kyautatawa in ka jawo danka kusa kana shawara da shi zai ci cewa babana ya gane cewa yanzu na zama mutum to abinda baka tsammani na kyautatawa sai kaga yana aikatawa saboda me saboda yanzu ya dauka cewa ya zama mutum uban shi ya dauke shi abokin shawara amma yayin da ka ji cewa ai har yanzu ba ya da hankali kana koran shi baka sakan mai fuska to fa al'amari zai lalace zai dauka cewa ai shi wannan akwai sunayen da suke ce ma iyaye old man haje old man ai har yanzu bai gane ba to in ka fara kai ga wancan gandun old man to al'amari zai lalace abun ba kyau yanzu zai aro wani sabon tarbiya daga kwararo ko daga makaranta ko daga internet shikenan kuma yanzu shi zai za ka ga mutumin kirki a anguwa kowa yana ji da shi sai ka ga dan shi baligi ya sobala wandan shi ya saki wando ana gaye saboda me saboda uban bai ja shi jika yadda zai ga ya wani abin nan ba tsarin ka bane ba tsari ba girman ka bane ba kimar ka bane kai musulmi ne kai kaza kaza ne to duk mai wa'azin da zai yi wa'azi ba sai kai wannan uban ba ko wannan uwar inda za su ja dare kusa da su wannan shine gaskiya a Sheikh Jafar bari mu zo gare ka ko da yake ka dan tabo bayanin dazu amma domin a fada da kuma a yi shi fillafila da kyau a wuyan wa wannan haƙƙi ya rata ne na tarbiya iyaye ne kadai ko kuma ake so alhamdulillah kaman dai yadda muka faɗa da farko kuma alhamdulillah ƴan uwa malamai sun yi bayanai gurgudu to a cikin bisa ga abin da muka faɗa da farkon nan dama mun ambaci wannan mun ce lallai haƙƙin yana kan mutane da yawa amma musamman mutane uku yake kansu su iyaye da hukuma da shauran jama'a to amma wanda ya fara zama farilla a kansu dole su iyaye uwa da uba don sai yaran sun fara yanzu misalin kamar da shi malam tun farko ya faɗa kuma shi cibin imam yauka imam kanal ma ya faɗa don maganan daidai ne amma wannan kashe-kashensu wato marhaloli wato aji-aji aji na farkon nan ba wanda yake iya wani abu sai iyaye kai har zuwa na biyu wannan da aikin iyaye ne sai na gwari-gwari wani hausar akwai yaro in ya tashi daga wannan mahallar zai shiga ya zama kamar kwado yana da rufi kenan tsale-tsale je ya banna zai kai wani matsayi kuma ya je ya zama kamar kare haushi ko da wahala zai faɗa a cikin yara ya bugi wannan ya ci wannan to sai ya kai wancan marhala ta ƙarshe da za ka kira shi ya zama abokinka to in fa ba a samu tarbiyya ba zai zama jaki harbi da tutsu da fidda al'aura waje balaga ta zo to saboda haka ake son iyaye tuntuni a can bayan kun tuna malam ya ni ma na ƙara maza aka ce to a nuna wa ɗan nan uwa idan har Allah ya sa aka samu albarka
na haihuwa aka ce gashi to a ƙara murna a gode wa Allah ai fatan Allah ya rawa shi ga mutumin kirki tunkan akai ga wanda za a yi zanin suna aka ce ai mai kiran sallah ai mai kama ai san akwai ubangijin da ya halice shi ya san mutum da ya fito amma a duniya ma mutanen ubangijin nasa suna nan idan wannan ya shiga kunnen yaro to yaro nan ba zai lalace ba to sannan eh a ci gaba iyaye suna bakin nasu kokari hukuma kuma ta tsaya tana ga lalle lalle da jama'an ta sun bi ka'ida da doka sauran jama'an anguwaye da da muke ba uba kadai ke wa kwaban yara ba duk dattijo na anguwa idan ya ga wani yaro yana yin ba daidai ba in ya faɗa yaro gudu kai yaro in ya ga wani mutum anguwansu ma zai yi wani abu wannan abokin baba ne ko kuma abokin yayana ne sai ya kauce amma yanzu ba ruwansa kowa ban nasa yana na mafi da Allah ya rubuta shi to laifin yana kan wa yana kan uban ba yadda za a yi karsa wannan ɗanka ne ka mai da hankali ka ce kai yadda Allah ya ce kai wallahi ba zai raina ka ba wannan dole ne kamar da malamin ce ku shigar da alheri cikin zukatansu kafin sharri ya shiga dan sharrin nan mugun abu ne zuciyar yaro kamar farar takardar nan da kake rika ne duk abin da ka bayi shi zai dauka in bukin abu ya dugu fa baya kankarwa to don haka iyaye su tashi su tsaya al'umma duka mu tashi mu tsaya kamar da farkon ayan mun take cewa ku an musu kudin da to wannan lalle shine mafita muna ga abubuwan da suke faruwa wa'annan abubuwa ba za su gyaru sai mun yi kanmu iyaye mun gyaru kamar da aka bayyana dama idan kai babba ne a koyaushe za ka yi abu a gaban yara to ka yi mai kyau za ka kubutar da ƴaƴanka shaunan jama'a ma za su kuta ana ganin darajarka ana ganin mutum sai ka tashi ka kwaɓa wani kwaɓa to shi ka san cewa idza khufiyatil ma'asi la tadur illa sahiba idan aka koyi sako to ba za ta cuci kowa ba sai mai ita to yanzu yawanci abin da yake faruwa ba a shayin komai a da'ina yau irin abubuwan da suke faruwa sai dai mu ce Allah ya sauke don haka al'umma kar ku ce a'a dan wane ne dan ku dan wane din danka ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yadda za a imanin ka zama cikakken imani mu'mini sai kana so dan uwanka abin da kake so kanka kana so dan ka zama na kwarai to ka so ƴaƴan mutane ma su zama na kwarai saboda haka muna roƙon iyaye da shawari ma iyayen mu malamai sannan da hukumar mu da Allah a tashi tsaye lamarin fa ya kai fa inda ya kai da al'umma gaba ɗaya mu tashi mu tsaya mu karɓo kanmu daga wannan hadarin da ya tunkaro mu wannan bayan Allah da kansu ka samu wannan mu yi wannan abu ma to daman wajibin mu ne to yanzu ba mu da zama in muka yi saki akan wannan to mun yi laifi Allah ya taimake mu kan bayanin da malam yayi akwai abu biyu da nake so dora na farko wato irin abin da muka rasa a wajen ƴaƴa na yanzu wanda mu iyayenmu suna nuna mana a yan shekaru kaɗan ɗin nan da suka wuce idan wani dattijo ko wata tsohuwa na anguwa ya zo a kasuwa ko ya sauka a mota da wata jaka ko wani kaya za a ce je ka karbi kayan nan ka kai masa gida har ya sa mun saba da haka duk wanda ka gani kawai zaka zo ka karbi kayan ka kai yau wani iyayensa din ne za su zo da kayan ba zai karba musu ba kaga wannan matsala ce sannan kuma wajen gargadi ko fada ga yaro a baya yaro idan misali gidan makota baban wane sai yadda ke ni ya yi mun bulala in na zo gida gun babana ina kuka me ya same ka kake kuka baba wane ne ya yi mun bulala sai shi mai ɗauki bulala ya ƙara mun dama ka yi laifi ne tukun yadda ke ka amma yau in an da ke ɗan wani me yake faruwa sai ka ga an kai shi ƙara ko an zo ana faɗa da shi a kan yara kaga wannan matsala ce babba saboda haka wannan abubuwa guda biyu muna fatan za mu gyara su insha Allah gina zaro akrawa kala kala ba wulti kiya kala brizmin maratin brizmar hakkin zikala ndiye lankara kuro kororo india kan yoro kingin brizm kala ndiye lankara kuro chare kanale bayan sunna kala do futu do tada boto mo girtu shiro falla india kirum shara ma rofleta a shi kuma tada harin da wani suro chitin zai dan tantin falla india bayan nan karo mun zu kwasha zulun kullubi nora kwashi ma dai dama dai sha ultim tiro girtayro wallahi na'am
na makaron kana wato wando ne shi zafare rufa nan ma tada da loktula ne yanzu a wanzar ganya nduma kace duro su ga imba shi ma sa shi tiwal faton sulun yidin amma tada da wurazu ce zu har raksu tunocin nowalzu bana arele ne yuye kude ya rigina ne rowalja mas'uliya da ya awada sai mafurto amma dai mujtama ya surdro gagana am guroi sindi haku klanzan ana marukin ga malai sallallahu alaihi wasallam bai sawaro wanda ya lailan namnu yono iyakum wajlusu fi turqat wanda lai son namnu ya da wana ya haya kin ga malai na da madabi anam yangaitu sun yana wala da yoda namnu imboma zawallu hakun zuyo sura haku da zawallu yoyidin herlan galati diro dept daji marhala doni am gure ye cinan zai suron dulindi zadin ruya ayi wajim do cinu sai lawala duro damnuwi au kamla moto kamla kurjin la ruya damnuwi kamla nungu basirin ruya damnuwi adu wajim do ne amdo ne mujtama suron gure inda awade qur'ani ma mas'uliya maran taro lejin tara maran taro tam yari mi kuma shiro kragul zain maranta klanzir aman klanzin sata da adu nanzu no walja letiram tara de kuru kira bazgul tugi ko malaman da yakan boso marantan tada yadimiya blackboard neuro roller sa samburuna tara rone gulja shile zinam zina wayan zilan da wanzula sidin tara kakaris buruci jin ai hanzuro nonimi ngilan zin malamar soro tada yi karas katawo tada yi karas tinyo tada yi marantaro ishin na kadawo tada yi isha sai so mountain lechino tada wani bune din nam zina wayaro bikezin waja isha lechin au nam zina television wujin waja isha lechin wajib malam me tada ajilan lechin ma awaso yaso duro manazin ai tada ndo arsa yaso isha lechin din bune lechin ba wanda kusheno au tada ndo marantaro ishin ba au marantaro ishin na kunguna ngo gozi ishin kun yaro laso naira duwo so gozi ishin ndan kunguna tu so ndin wani yanzu yan daljin au ba yanzu daljin maranta da cizin manajin no wolo na kushetin dan kunguna so ndin no tuna lamar da sai ada yi makuruta da isu banna tuna rawalja andi am goro so da salan ayo nimbeji duri ka ande rayena aman de wayena ade lawi mina hadukum da nalan kalanin cin sinin annan kaduro tada amdu a kanum nan kaduro rahama amma tada kama ambedi noni minu zan yiro faida jinno ndawo kam tadan zira ai mashuru faida zin amma tada mashin zai au tada kalaman zai au tada nguron zai shuru faida zina arinan kaduro duri done nguro yidi sanjiro krawo fule yau tanoson gin yaro wallada ayo ndiye surolan duri awanza ba zina surunguro yin sinana marantaro raksale zain ba surunguro yin bikezen duri ne marantaro lezen dai sasa iri cizayya gurza madiye rawal zana au ban najiriya yin guro raksa saudin amma da andi awaso du dai duri ka ande ga indiya maranta da jama'a maro lenin bari a ba zu ba duro de isu kuna maranta a duni niye tullo a duni waye tullo a duke daji ada yaro walja duri isa cizaiwa am guro da sarayin am da awanza yaro sorin na rin cira ga naga indi ada mata da banna tana ro walja wanda awanzu ciro kolu yende mbal marwa wallono baruro wallono ayro wallono bonyo sha loktu loktulan ga maro idimin sandinya garanyin ma insha Allah ka nasartu wandi annan kaduro mas'uliya da kala an da san maso yin maranta fatuwa mujtama san maso na'am a kanar musa balin zo gare ka a musamman an yi maganganu malamai sai maganganu a shi wannan haƙi na tarbiya menene ya tafi ba daidai ba muka tsinci kanmu a halin da muke ciki yanzu adalla musamman ma idan ka danganta shi ga waɗannan tashi-tashin hankula da muke ciki alhamdulillah wato abubuwa da yawa sun tafi ba daidai ba musamman in muka duba ta kafar tarbiya amma abinda nake so in jaddada ko kuma in fi karfafa tunani na kai shine wato gazawa da aka samu ta iyaye wajen daukan nauyin da Allah ya rataya musu ko kuma ya dora musu a matsayin su na iyaye yayin da Allah ya baka haifuwa ya baka amana wannan amana ba wai kawai daga shekara daga lokacin haifuwa zuwa shekara 6 shekara 7 ya gama primary a'a har wannan mutumin ko wannan da ko diya ta kai ga munzili da za ta iya daukan nauyin hakkinta ko hauke ko hakkinsa to he muka samu gazawa wajen ko mun dauka waye wane mu yi ko koyo daga irin tarbiyya na kasashen yamma wanda aka gina ta ba akan tsari na musulunci ba wannan kwamacala da muka hada muna hada tsarin tarbiyya na musulunci da kuma
wayewa ta kasashen yamma sai muka samu kanmu ba mu ga tsuntsu ba mu tarko mun bar tarbiyar da musulunci yazo man da shi a matsayin mu na musulmi mu kuma ba su ba menene nake nufi anan shine tun yara suna dan sun fara kawo karfi a fara nuna musu iyakoki da kuma ba su ayyuka a gida ga inda ake zuwa nan ba a ketarawa iyaka ce kai kuma wani ga aikin ka in ka dawo daga makaranta ne ko kuma in kana gida ne kai ne mai kaza kai ne mai kaza yaro ya san cewa akwai ayyuka da ya kamata yayi a gida sannan akwai abubuwan da in magana ne ba zai yi ba an hana shi in aiki ne ba zai aikata ba domin bai dace da tarbiyyar gidansu ba ko bai dace da tarbiyyar addinin shi ba sai muka sakankance zaka ga yaro ya kai shekara 15 a gidansu baya shara ko shara baya yi a gidansu babban abin takeici shine yan mata ƴaƴan mu mata zaka samu yarinya ta kai ga munzilin aure har ma an yi auren nata ko shinkafa bata iya dafa shinkafa wanda ko namiji zai dafa matar da aka aurar bata iya dafa to kaga ai mun kauce wa tsari saboda me saboda a gida ba a sata tayi akwai masu yi ana ganin kamar gata ne ai wayewa ne ƴaƴan mu kar su wahala ai kar su yi kaza kaza shikenan wajen wayewar sai mu rusa tsarin sai tarbiya ta gurbata sannan in muka koma wajen daukan nauyi yau mun samu kanmu a cikin wani yanayi mutane suna kuka talauci talauci ai ba abin yi ai kaza kaza kana da ƴaƴa baka damu da a ina suka kwana ko a ina suka tashi ba waye ba su rigar da suka sa babu ruwanka mai suka ci da safi babu ruwanka wasu sun bar gida da ƴaƴa a hannun mata kai ne mai gida amma ciyar da ƴaƴa nauyin kula da ita da komai na ƴaƴa yana wurin iyayen su mata wannan ba karaman illa take wa al'ummar mu a yau ba wajen tarbiyya to su kuma iyaye mata za su tura su waje aje talle aje ayi wane ne a samu abin da za a ci to anan fa ake lalacewa wanda yaron da bai saba rike naira 5 ba kuma ya fito daga gida bai kariya ba a zahar ta karato bai ci abincin rana ba wannan yaron in zaka bashi abinci da naira 5 dauki jakan nan ka kai masallaci zai dauka zai kai ko menene a ciki ya ci ya koshi daukar jaka zuwa masallaci ai wannan ba wani aiki bane me yasa saboda bai samu a gida ba ba a hana shi ba ba a bashi ya ci ba wannan yaron da ya dauki ya samu kanshi a irin wannan hali to fa ba yadda za a yi uwar ko uban su yi mashi magana kar kai kaza ya saurare su saboda me saboda su ma ba su sauke nauyin su da ya nauyin shi da ya rataye akan su ba to ina zai gansu da kima ba wannan shine inda muka samu tawaya mai yawa har waɗansu suka shigo da bakon al'amari ya samu karkuwa a zukatan matasa yawanci ana daukan su ne da rinjaya da kudi da kuma fasara mummuna ta shiga aljanna cikin sauki amma kudi dai da abinci ko kuma muhalli da sutura suna taka rawa mai yawa a cikin wannan yanayi so ƴan uwa musulmi sai mu iyaye da Allah ya ba mu ƴaƴa musamman wanda suka kai ga kima mu dau nauyin da Allah ya rataya mana ko ya dora mana mu kula da yadda suke ci mu kula da lafiyar su mu ba su ilimi na addini da na zamani domin su zama ƴaƴa na gari su amfani kansu su amfani al'umma sannan su amfane mu da addini gaba daya amma in aka samu sabani haka to akwai kuskure kuskure babba na'am Sheikh Jafar kalamu waltiya ai kalkallon da zai yin sura kuma fito kalal da bayan sidin aka yi dai ai kalkallon da zai rufitin Allah ka raya alhamdulillah kada le bayan sidin na'am alhamdulillah su bayan zai mati ma sama da su dubul zina awallo ism gawo da daji ka wanda sai sura musiba da shin na amsa rusan ne ma lairu kan zai musiba da shin na'am ha kaman dai lai addu'ar tartib su gina zina da kam angal tamajin ma
aibige na murshe nduro walje alayhi salatu wassalam ko zai kaman ne shurta a fi so kalkallo cido shi ma kewo kala a biyo so kaman da ya sha adizna shuru inna ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'u tarjibi in go gana gana da suwar gai shi karan ma wa gaya da ja andi dai alayhi salatu wassalam kala ne shi ya gayyo da gayyo shi ya gayyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana an ma da shi ma kando kun mun yi rasul fa qad ata'a Allah wa awan sura su addin da yana din tartib kata gina ta shi waye kullayya lande su duluran da goza krazai amma tartib duluran da burzum tsaman wa zai kan mola yana zai kasar da nawa yana zai lene kran dun duluran na har salafar lene ko mi fandin ba an nan sanayan ceye hurin nan majira fa an dai sanaya yak da su ma yak dawuyen awno sai jadare sai dawuyen ka kasafta kra kra zai as satiya ba an kira sallah sallaro a sallaro kashe duran karatu ka roki sallaro kashe albu siwala adu ya san mai an garajin ba kayya kayya yasu awabbu was challenge andalan baje zara da akawaid bai kawaidu salati shilan awri bari tin tauhida wala tammasu qabliya bariya sun lere tibiya kawaidu salati la hadriwa ishbawiya urtabiya ya ne risalar gana ne malma gana zara sanje alam majira inda gafsara sai zari bi a to ni ne nari kitab ala mun ga kitab ga da shiru ala rasulullahi guna kala ka to sai la hawla wala quwwata illa da inda lam masifa ru kasharo sanni ne ta man da alaysa su luran divine su yin zala din kam mun ne ka jin luran ne insha Allah gino rubba qari alquran yaqra alquran wal quran yul'an laid kultu masifa ru karai annan ka dauka ma na doctor is too late the world is lonely yayi malman dai mu jikin sanya sanya so Qur'an zaro da addini da ngalar ku ne za tartib luran da dozuntin luran da nun tayar la sharoti nun tayar ba la ya masu ila mutahharuna aw an gubu beji sura siya Allah doctor ne gara gulwa yayi mu ala da ba nasa ak tawakkala kala mu tiki a to da Sheikh Jafar Resnai wato futu de luran tanta biya karatu furo tuku hadis ba tauhid ba ar dana au be chance be kam gede is kam de luran stana da fasart kalkal biye shiro kin je da shiro Allah nasar to dana a wodo kala sai bayan sai na dole lakin ma'ari masiwa da isna kadaru kuma ilan wajin ruwa isna are duro ande yesre yana amma shi nim jahil gultina da shi ma yado ayu tajruwa sosai kan bin goyi alhamdulillah loran da krazina kuru kam do fitina da sha gojiya leja sarana da kai da ya shiro ni loran manamin bai da ayi auga da duro dimi ade yesi sha bangatsu gozu da no adin gawe wazina so ku yi dai kare ya shi jini sai do ne kuma ada yi ma da so wande ne yi kala no luran na rene ro kamla mu aura sa Allah nu ladu goza le zain bawa la yi kuru luran da futu sarana ro kra za fasar zai na le zan zong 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 sa luran lan aya kiri yan be an le fa yan be ndu an duwa na so mu amala di wanzin beji amma le za aya kiri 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 yan jiksan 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 ya da yango aw ala yi gulzina amma le wa in jana hu lil salmi fajna ala hasu aw wa in istawa wa in ahad min al mushrikin sajara ka fajiru ha ta yasma kalam Allah thumma balighu ma amanasu ayin so da so ma su aw zain bawo zau zau dule za karza karza guda yo dai jini mi a zannar ko ni mi are kam duwa ne zannar le ne dan dan